maza kaman 10 suka san ki a mace ke kin gama yawo, kin yi ban tausayi. Me yazo kike gani in namiji yazo ya buga in kika sake kika bashi she zo base she ce chale kai film kaje wallahi ta baka Allah kai film kai film Allah yi film ta baka wallahi me ba ta rowa Allah ta baka she shi ma yaje in yaje buga ha chale bai je banu wallahi shikenan a ce base guda yariya guda maza kaman shi da sun san ki amaci karshe su kira ta su kawo ta base ba abinda da su ringa gaya miki kai kina save gayu kina help mu Allah muka samu irin kibi wallahi ba mu da problem. Samari ka sani fa zina bashi ne, zina bashi ne inji Annabi Muhammad.